Albishirinku manoma da makiyaya, ga dama ta samu. Ga taki nan muna saidawa akan farashi mai rahusa a jihar Zamfara, birnin Gusau, titin sabuwar kasuwa layin 'yan hatsi, domin manoma na rani da na damina. Ga taki kala-kala, mai ciko, mai aminci, mai nagarta, sannan kuma da abincin dabbobi. Wannan da kuke gani shi ake ce ma nagari, dan Buhari nagari mai hoton zaki, nagari na kowa kenan. Wannan kuma shi ake ce ma camba golden, kun gani gashi na an rubuta golden, camba kenan na ainihi dan Legas. Wannan kuma shi ake ce ma inta agro, dan Buhari ne sunan shi inta agro, zaɓin manoma kenan. Kun gane shi, kun ga buhunna ne. Wannan kuma shi ake ce ma yabanya, Allah ya hishe ki fari, yabanya. Kun gan shi a yan tuta ne, ga buhunna ne, taki ne mai alfanu. Wannan kuma shi ake ce ma kamfa, wato taki ne da kuka daɗe kuna jira na ɗan lawai, wakot, akot, to gashi an sake dawo muku da shi. Kuma wani babban abin farin ciki shine ana sai da ɗaiɗai, ana sai da tiya, ana kuma bayarwa sari. Dukkanin wanda kake bukata ana bayarwa. Kun gani har tiya ana saidawa ko? Kun gani, kun ga dan Buhari ko? Kun tsaya sai ko? Kun ga samfur ɗin shi ko? Ga urea. Kun gani ko? Wannan shi ake ce mai urea. Kun gani ko? Ga dan Buhari. Kun gani ko? Ga dan Daura. Gara mana. Wannan kuma shi ake ce ma urea, yan roma kenan. A kuma mai galma. Kun gani ga hoton galma shi nan ko? Sannan idan muka dawo bangaren abincin dabbobi kuma, kun gani ko? Kun gani ga kamfa ko? Ga kamfa wanda kuka daɗe kuna jira. Kun gani ko? Ga camba. Kun gani ko? Sannan kuma ga dan CBN, shi ma dan CBN taki ne mai kyau, mai aminci, mai inganci, domin manoman rani da kuma na damina. Wannan shi ake cewa dan CBN. Kun gani tal agro CBN. Wanda ya gani ko? Ha ila yau. Kun gani shago yayi albarka. Allah ya karo maka kasuwa albarka. A jihar Zamfara, birnin Gusau, sabuwar kasuwa layin 'yan hatsi. Domin ƙarin bayani za mu ajiye number wayan mu. Kun gani ko? Gani. Sannan bangaren abincin dabbobi kuma ga dusar alkama, dusar masara, kowa, kulin shanu, hakin gyada da dai duk sauransu. Kun gani ko? Kuma ana sai da ɗaiɗai, ana sai da tiya, ana kuma bayarwa sari. Kaga hara nan ne da Allah da kake kana wai. Kun gani ko? Ga dusan masara. Wannan kuma shine kulin shanu. Kulin nan mai sa dabba lahiya, ya ƙara ma dabba mai, ya sa mata nama, ya sa ta shan ruwa, kuma ya tara ma dabba ruwan nono. Sai kulin shanu sabo ne, sai kamshi yake. Ga kuma da su alkama nan kala-kala. Ga da su alkama, ga dusan masara, ana sai da ɗaiɗai, ana sai da wasari.
a garin Gusau, sabuwar kasuwa, jihar Zamfara, titin 'yan hatsi. Da kun zo ku ci a gwada muku shagon Sani Dogo mai taki. Insha Allah za a raba ku. Mun gode sai kun zo.